Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu shiga darasin mu kai tsaye mu tarjama da farko. Allah subhanahu wataala ya ce sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka manta ba, yani ba za ka manta ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa ma sha Allah, sai dai abinda Allah ya so daukakewa, yani sai abinda Allah ya so. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, saboda shi Allah shine wanda ya san abin da yake fili da kuma wanda yake boye, kenan abin da yake bayyana da fili da zahiri ne. Wani yassiruka kuma lil yusra, zamu sahale maka kuma zamu yassare maka, yani lil yusra, ma'ana za a sahale a yassare mishi ayyuka na alkhairi, aikata ayyuka na alkhairi, kuma a sanar da shi shari'a mai sauki, shine wani yassiruka lil yusra. Kai dai fa zakkir in nafa'atiz zikra, kai gargadi saboda gargadi tana amfani, ma'ana gargadi yana wa mumini amfani. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Sayadhakkaru man yakhsha, sayadhakkaru kenan da sannu zai wa'azantu, man yakhsha ay man yakhsha Allah, wanda yake jin tsoron Allah. Wa yatajannabuha al-ashqa, kenan ayoyi biyar din na gaba. Yanzu sai mu dakata anan, sai mu je mu duba me zamu samu cikin waga ayoyi biyar. A cikin ayoyin mu biyar, abu na farko da zamu duba, zamu dauki ism, ina suna cikin ayoyin nan biyar. Muka duba muna da Allahu ismul jalala inda aka rubuta illa masha Allah, sai aljahara wannan ma suna ne, sai lil yusra mu wuce wannan saboda gatan ma, shi ma kamar da ma yakfa da ma, irin wannan muna bayani. Muka ce mu fuddo me yasa suka zama suna, kenan darasi ne na yan farko abin zai faɗi kwarai, ya zama wata fahimta ma da wani yayi ka ɓadda mishi ita. Saboda haka mu je sama Allahu, aljahara, azzikra, wannan duk sunaye ne a cikin wannan ayoyi biyar. Sai mu je mu nemi fi'il al-madi cikin wannan ayoyi guda biyar. Kenan abu na farko muna da sha'a, wannan fi'il ne al-madi. Sai abu na gaba nafa'a, in nafa'ati dhikra, kenan nafa'a din nan, nafa'a fi'ili ne al-madi. Mu dauki mudari'i cikin wannan ayoyi biyar. Fi'il al-mudari'i na farko shine nuqri'uka, nuqri'u din nan fi'il ne al-mudari. Sai tansa fi'il ne al-mudari, kenan nuqri'u da tansa fi'il ne al-mudari. Wani zai ce akai wancan karshen shi yazo da kaza, shi ma bambancin tsakanin fi'ili mai karshe mai kyau da karshe wanda baya da kyau, ma'ana mai harafin illa a karshe, duk darussa za su zo zuwa gaba insha Allah, ta yanda mutum zai gane. Kai dai ka kasance da mu insha Allah. Wani kuma zai ce to me yasa ganan ma, ita ma ai anan suna ce, kenan illa ma yani abinda, kenan sunan wani abu ne da Allah ya so yani. To nan muna darasi ne na kamar na ibtida'i, bai kamata ba komai sai mun hallale shi, yasa wani abu muke dan wuciya a gurguje, saboda in shi mai son ya koya, in ka ce mishi kaza ne yana son alama kai tsaye, to kowane alamu in aka ce sai an faɗe su anan, to darasin zai zama ya yi faɗi kuma ya dan bada wahala, musamman ga wanda yake muftadi'i ne, kenan mai farawa ne. Fi'il al-mudari muna da ya'lamu, muna da yakhfa, akwai nuyassiru, akwai sayadhakkaru, kenan yadhakkaru, wannan fi'il ne al-mudari. Sai kuma na ƙarshe yakhsha. Sai mu duba fi'il al-amr. Fi'il al-amr ɗaya ne, fadhakkir, kai galgadi ko kuma ka tunatar, wannan fi'ili ne na amr, ana umarta da a tunatar ayi kaza. Fadhakkir, kai kaza, wannan fi'il ne al-amr. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka saba, i'rabi na ayoyi biyu a ƙarshen darasi kullum. Cikin darasin da aka yi yau, ayoyin biyu sune sanuqri'uka fala tansa, illa ma sha Allah, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Sai mu je i'rabin kai tsaye. As-sin harfun yadullu ala istiqbal. Nuqri'u fi'il mudari'un marfu' bi damma az-zahira litajarrudihi min an-nawasibi wal jawazim. Ko kuma in ka hada gaba daya, sanuqri'u sai a ce fi'ilul mustaqbal. Kamar yadda muka sani, kowane bayan fi'il akwai fa'il, to wanga fi'il fa'iluhu damiru mustatir taqdiruhu nahnu, ay sanuqri'uka nahnu, sanuqri'u nahnu. Wannan kaf din wal kaf maf'ul bihi,
kenan kaf anan maf'ul bihi ne. wal jumla isti'nafiyya la mahalla laha min al-i'rab, kenan jumla sanuqri'uka da sanuqri'u da fa'il din la mahalla laha min al-i'rab. fala tansa alfa عاطفة فيها معنى السببية، لا نافية. تنسى فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة مقدرة على الألف المقصور، كنا ضمة مقدرة على آخره أو على الألف. وسكم سنة فلا لا دنن مدد النافية سيأتمشي ناهية، كنا لا الناهية تجزم فعل المضارع، كنا تنسى anan sai ya zama ba mai damma muqaddara ba, sai ya zama majzumun diba da yanayin ayar da kuma abin da take nuna. La anan mafi rinjaye nafiya ce ba nahiya ba ce. Nahiya ita ce la ta kore ta hana abu, nafiya kuma ta kore shi, suna kama amma ba ɗaya ba. An nahiya tana kamar hana abu ne, shi kuma suka ce ɗan adam ba a hana shi mantuwa, amma nafiya ana kore mishi ita ne. Akwai abubuwan da dan adam yana yin su amma ana korewa, wani ya hi karhin kaza amma kuma zai iya yi shi. Masalan illa harfu istisna, akwai abin da ake ce mishi istisna'i kamar kace banda kaza, to illa harafi ne na ko kuma adana istisna. Ma mausula fi mahalli nasb, kenan ma anan mausuliya ce, ma mausula fi mahalli nasb, kenan sha Allah fi'il wa fa'il ne, kenan jumla sha Allahu silatul mausula, kenan can mun ce ma mausula ne, kenan dole akwai silar shi, kenan sha Allahu hiya silatul al mausula la mahalla laha min al. innahu ya'lamul jahra wa ma yakfa. inna harfu nasbin wa tawkidin, kenan inna harafi ne ta karfafa zance da kuma sawa abu wasali a sama, yani ta sa abin da ke gabanta yayi wasali sama. kenan قاعدة تشيني إن تدخل على المبتدا والخبر فتنصب المبتدا ويسمى اسمها وترفع الخبر ويسمى خبرها. kenan anan إن حرف نصب وكما حرف نصب والتوكيد. طيب akwai ha'un, kenan إنه الهاء wannan damirun ne fi mahalli nasbin ismu inna, kenan shine ismu inna nan. ya'lamu kamar yanda kowa sani fi'li al-mudari ito nan fi mahalli rafi khabaru inna, shine khabar na inna. bayan kowane fi'il akwai fa'il, anan ina fa'il din ya'lamu, wal fa'il mustatirun taqdiruhu huwa, kenan fa'il a boye yake, kaddaro shi ake, kaddara in an kaddaro shi zai bada cewa huwa, kenan innahu ya'lamu huwa. wal jumla innahu ya'lamu ta'liliya la mahalla laha min al-i'rab. al jahra maf'ul bihi mansub, wama yakhfa atafi ne akan innahu ya'lamul jahra, kenan sai mu tagaita saboda i'rabin darasin kai ya tsawo. amma ga ma ga yakfa, kenan akwai ma akwai yakfa fi'il, dole a nemo fa'il sannan a sarrafa jumlar. amma yanzu sai mu ce atafi ne akan ya'lamul jahra, kenan abin da ake cewa atafi, wani abu ya zo, wannan ya zo dalilin zuwan wancan. da Hausa dai shine zan kwatanta cewa shine atafi, kaza atafi ne akan kaza. kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka zama sun kafirce, wa matu sannan kuma suka mutu, bi ma'ana sun kafirce, bayan kafircewa hallau sun mutu kuma mi wahum kuffarun, kenan wahum kuffarun wawul hal ne, ba fi rashin muke ba anan. amma kafaru wa matu sun kafirce sun mutu, kenan waw harfu atafin, matu kenan ma'tuf, kenan shi ne ma'tuf ga kan abin da suka yi kaza kenan. sannan kuma wahum kuffarun, alhali suna halin kafirai, kenan wannan wawul hal ne. ja'a zaidun wa ali, kenan zaidu ya zo har da alima, kenan wawun harfu atafin, ali shine abin atafi, kenan zaid ba shi kadai zo ba har tare da ali. Assalamu alaikum wa rahmatullah, mu haɗu a darasi na gaba.